zaman lafiya ku yi gidan ku aure riba ne. Ranar yau ta zo dai an yi auren ƙauna, mazan ango da Amina sun yi aure. Zaman lafiya ku yi gidan ku aure riba ne. Ranar yau ta zo dai an yi auren ƙauna, mazan ango da Amina sun yi aure. Zaman lafiya ku yi gidan ku aure riba ne. Da farko Allah na sa makagin dangina, mai baiwa Allahu shi ya saitan harshe na. Ka dafa man zan yi baitukan auren ƙauna, yi taro na aure na masoya. Ranar yau ta zo dai an yi auren ƙauna, mazan ango da Amina sun yi aure. Zaman lafiya ku yi gidan ku aure riba ne. Salati rabana da ɗashi gun abban nana, mun zo ɗana Amina shi ya saitan lamurana. Sanyo Ali sa sahabu duk sun mana rana, idan har na saka su tilas in nufi hanya. Ranar yau ta zo dai an yi auren ƙauna, mazan ango da Amina sun yi aure. Zaman lafiya ku yi gidan ku aure riba ne. Amarya zo ki farin ciki kuka dena, gidan munzal yanzu zaki je kin ji Amina. Zaman aure sai da haƙuri in an zauna, to auren an ɗaura jiki har haɗa kaya. Ranar yau ta zo dai an yi auren ƙauna, mazan ango da Amina sun yi aure. Zaman lafiya ku yi gidan ku aure riba ne. Amina amarya mijinki dan bashi kulawa, abin da ya kawo ki adana babu sakewa, ki zamto mai ɓoye sirrika babu bazawa. Gidan munzal zaki ki zauna babu zariya. Ranar yau ta zo dai an yi auren ƙauna, mazan ango da Amina sun yi aure. Zaman lafiya ku yi gidan ku aure riba ne. Ki toshe kunnen ki kan ziga kin ji Amina, hali na iyayen ki kin bi duk sanda na auna. Ki bude kunnen ki ɗauki duk sakonni na da na yi cikin waƙe, ki sanya sa a kwanya. Ranar yau ta zo dai an yi auren ƙauna, mazan ango da Amina sun yi aure. Zaman lafiya ku yi gidan ku aure riba ne. Ango munzal yau Amina ta zama matarka, ci sha da tufafinta na wuyan karge ɗauka. Da ta yi laifi karka yau fushi gan saki fuska, so ne ya zama ƙauna rana ba ta ƙarya. Ranar yau ta zo dai an yi auren ƙauna, mazan ango da Amina sun yi aure. Zaman lafiya ku yi gidan ku aure riba ne. Ango munzal na Amina yau ka faransa, fagen nema duk ana faɗar baka da wasa. Da kyauta sadaka ina ya kai ko a matasa, ni ma dai shaida ne don amin na a baya. Ranar yau ta zo dai an yi auren ƙauna, mazan ango da Amina sun yi aure. Zaman lafiya ku yi gidan ku aure riba ne. Muna ta zama yin bikin ka ranar dai ta zo, al'umma daga nesa 'yan uwa duk sun zazzo. 'Yan ɗan batta suna gurin bikin na ga na gwarzo, musamman 'yan inuwa sunayensu na sanya. Ranar yau ta zo dai an yi auren ƙauna, mazan ango da Amina sun yi aure. Zaman lafiya ku yi gidan ku aure riba ne. Dangin ango za na sa suna murnar aure, uwar ango na ga ta yi yau murnar aure. Mamar shi da ɗanki munzali ya yi aure, kin yi addu'a si zaman su daukar da suware. Uban ango baitukan ka ba za na cire ba, gaba Adamu kai farin cikin auren ɗanka. Biyan ango na saka da Maryam ta yi murna, yaya Ibrahim addu'a dai ya nuna. Kannan ango Mustapha da kai zan farawa, da sanya Kabir na sako Sadiq ban ware ba. Saharatu na sa Umar suna san waƙe na, Rahanatu na sa da Hannatu na saka Jafar. Maman Farhan bai dukan ki tilas na biya shi, maman Jafar ba ta kin zubi ranar dashi. Dangin ango ne sunayensu na sanya. Ranar yau ta zo dai an yi auren ƙauna, mazan ango da Amina sun yi aure. Zaman lafiya ku yi gidan ku aure riba ne. Sunayen ku abokanai na ango zan jera, da fari na sa abba kura bai bar murna ba. Rilwani na sa lagabin ka amma da tara ba, abba an wani ga Aminu yan
Sani Muhammad ya yi murna an aure, Muhammad KMD ya yi murna an aure. Gawaye na amarya Hauwa yau ta ciri tuta, kande na amarya Aminu ya yi murnar aure. Da tima na sa'a ciki na kande na amarya, yayye na amarya da fari zan sanya sunusi. Safiya tana yin farin cikin wannan aure, yaya mukutar anti Saude duk sun taya murna. Uwata amarya a gaida ke ban manta ba, Shafa'atu maman amarya ta yi mini karba, ke min kyauta ta kudin da ba zan manta ba. Uba na amarya ne addu'a rabbi tsare ka, Alhaji Sani sama da gani yau har fadar ka, dukansu suna murna ta aure na masoya. Ranar yau ta zo dai an yi auren kauna, mazar ango da Amina sun yi aure, zaman lafiya kai gidan ku aure riba ne. Shi ma Nura na Inuwa ya yi murnar aure, ya ce ku yi haƙurin zama kana ku daure. Sunan Ahmad dan Mu'azu kai dole na sanya, da sashen su alale duk yau ga mu a hanya. Ranar yau ta zo dai an yi auren kauna, mazar ango da Amina sun yi aure, zaman lafiya kai gidan ku aure riba ne. Suleiman mai gida na ango ma ya taya murna, uban Farham an faɗan kana rike amana. Ta munzali yau na yi nazari kana na aura, to yau yi magani a ɗora na hanya. Ranar yau ta zo dai an yi auren kauna, mazar ango da Amina sun yi aure, zaman lafiya kai gidan ku aure riba ne. Musamman na Inuwa nan zamban kwana, na sauke nauyin ku yau na ce sai wata rana. Fagen wake kar ku gajiya ku yi ta kirana, Amina ta amarya da mun